ku zama da ku da lumanar aure ribar soyayya. Aka ce busa ta amare na ji wata guda bisha a sanna amarya a yanzu kin samu abokin murda na gane gabanki da bai tikinki ne ni dole na koda gauga kuma gana ma ai dole ne a kira mai fiɗa ni abin da ya ban mamaki zuwa da zubin halinki yau kin wuce duka kawayenki maƙe gani ja musu barki isa an gona amarya mai irin fuska da shirya ita rana ba ta ƙarya gashi yau ka bar sa a baya tsaya yau ga labari isa ya zama shuri tunda da shi ne dan faru kun ga gata ya wuce gobe aure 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 soyayya wani gakin da aure sanya mutuwar kike nuna ɗakin ki zauna sai da kai da ki tuna salaha fuskar ki ta nuna na jiyo a jikina kirki an wanke manina baki bar shi a rana ga wuri aka ce ga waina so zauna ki amshi batuna ku zaman kulmi da lumana ba faɗa ko kyamar juna a guri na ki ya zama ango kirke shi ya zama jigo isa na san shi da zai zame miki babban kun yi aman ku kulashe kun yi dacen kyawun tushe ku zamo masu kamun harshe babu a azama ko kushe aure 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 soyayya gaisuwa yanzu ne zan miƙa Abdulsalam da Aziya yau zan miƙa abban amarya Allah ya ji kanka maman amarya yau na gaishe ki Amina Abdulsalam mama sanni da aiki ma hafsa gare ki yau gani ina ta yabanki man sadiya ke ma gaishe ki marƙayya ke ma gaishe ki baba yakubu kai ma abba na gaishe ka baba Ilyas gani zaune ina ta yabanka baba Hamza tuwo kai ma gaishe ka gwagwala da diyar kirki ke ma na gaishe ki ke raina amarya a cikin ɗakin ki yayye na amarya gaisuwa ta yau a gare ku kada masu gadi na gane zaune ina gaishe ku babban yaro Hamza yau ni na gaishe ka walidi da Halifa ku ma gaishe ku Shamsi da Mujahid ku ma gaishe ku Habu ga Murja ku ma gaishe ku sai tuna da DJ gaisuwa a gare ku kanne na amarya ku ma sanin ku Adda da Nusaiba ku ma gaishe ku Anas Ibrahim gaisuwa a gare ku Jairi Muhammad gaisuwa a gare ku Salma ga Zainab ku ma gaishe ku Ummi da Wasila ku ma gaishe ku Yusuf Sele gaisuwa a gare ka Kakawayen amarya ku ma gaishe ku Amira da Hafsa gaisuwa a gare ku Aminan ƙaura ke ma gaishe ki Nana ke ma yau na gaishe ki wanda ya yi waƙar ki a tsari Isa mutumin alkhairi Hamisu ya ɗau nauyin waƙar taki na yi ta a tsari Isa ne auren soyayya a guri ne za ku yi ku zama da ku da lumanar aure ribar soyayya aka ce busa ta amare na ji wata guda bisha a sanna amarya a yanzu kin samu abokin murda na gane gabanki da bai tikinki ne ni dole na koda gauga kuma gana ma ai dole ne a kira mai fiɗa ni abin da ya ban mamaki zuwa da zubin halinki yau kin wuce duk
duka kawayen ki muke gani ja musu birki. Isa ango na amarya mai irin fuska da shirya, ita rana ba ta ƙarya gashi yau ka bar sa a baya. Ku tsaya yau ga labari, Isa ya zama shuri, tunda da shi ne dan fari kun ga gata ya wuce gori. Aure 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 soyayya. Wani gakin da aure sanya natsuwar kike nuna, ɗakin ki cikin suke zauna sai da kai da ki tuna, salaha fuskar ki ta nuna na jiyo a jikina, kirki an wanke wani na sake bar shi a rana. Ga wuri aka ce ga waina, so zauna ki amshi batuna, ku zaman kulmi da lumana ba faɗa ko kyamar juna. A guri naki ya zama ango, kirke shi ya zama jigo, Isa na san shi da wani zai nemi ki babban. Kun yi aman ku kula shi, kun yi dacen kyawun tushe, ku zamo masu kamun harshe babu a zama ko kushe. Aure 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 soyayya. Gaisuwa yanzu ne zan miƙa, Abdulsalam da Aziya yau zan miƙa. Abban amarya Allah ya ji kanka, maman amarya yau na gaishe ki. Amina Abdulsalam mama sanni da aiki, Hafsa gare ki yau gani ina ta yabanki. Sadiya ke ma gaishe ki, Marƙayya ke ma gaishe ki, Baba Yakubu kai ma abba na gaishe ka, Baba Ilyas gani zauna ina ta yabonka, Baba Hamza tuwo kai ma gaishe ka, Gwagwala da diyar kirki ke ma na gaishe ki, ke raina amarya a cikin ɗakin ki, yayye na amarya gaisuwa ta yau a gare ku, da masu gadi na gane zaune ina gaishe ku, babban yaro Hamsu yau ni na gaishe ka, Walidi da Halifa ku ma gaishe ku, Shamsi da Mujahid ku ma gaishe ku, Hagu ga Murja ku ma gaishe ku, Zaituna da DJ gaisuwa a gare ku, Kanne na amarya ku ma sannin ku, Adda da Nusaiba ku ma gaishe ku, Anas Ibrahim gaisuwa a gare ku, Jahiri Muhammad gaisuwa a gare ku, Salma ga Zainab ku ma gaishe ku, Ummi da Wasila ku ma gaishe ku, Yusuf Siliye gaisuwa a gare ka, Kakawayen amarya ku ma gaishe ku, Amira da Hafsa gaisuwa a gare ku, Aminan ƙaura ke ma gaishe ki, na ke ma yau na gaishe ki. Wanda ya yi waƙar ki a tsari, Isa mutumin alkhairi, Hamisu ya ɗau nauyin waƙar taki na yi ta a tsari. Isa ne Walida Isa soyayya. Tunda kun yi wa auren soyayya, a guri ne za ku yi, ku zama da ku da lumanar aure, ribar soyayya. Daidai aka ce busa ta amare, na ji wata guda, bisha a sanna amarya a yayin zakin samu abokin warda, tun da gane gabanki da bai cikinki ne ni dole na koda, gauga kuma gana ma ai dole ne a kira mai fiɗa. Ni abin da ya ban mamaki, ya zuwa da zubin halinki, yau kin wuce duka ƙawayenki muke gani ja musu birki. Isa ango na amarya mai irin fuska da shirya, ita rana ba ta ƙarya gashi yau ka bar sa a baya. Ku tsaya yau ga labari, Isa ya zama shuri, tunda da shi ne dan fari kun ga gata ya wuce gori. Aure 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 aure
soyayya. Wani dakin da aure sanya mutuwar ki nuna, ɗakin ki ciki suki zauna, sai da kai da ki tuna, sarha fuskar ki ta nuna, na jiyo a jikina, ki riƙe an wanke gwanina, baki bar shi a rana, ga wuri aka ce ga waina, so zauna ki amshi